Yau na tashi da safe da muguwar yunwa na lallaɓa wajen mai shayi na duba na ga babu kaya, ba madara, babu sauran 'yan biredi. Na zo na tadda ana ta hira. To ban magana ba kawai na taho kanti na fara tafiya. Kawai ga ni a kanti na ga wasu yara biyu sai da na bari aka sallame su. Na tsaya na gama jira kawai na karɓo madara guda biyu. Kawai na komo wajen mai shayi na aka zo na bashi ya fara zuba min shayi. Mutanen ana ta hira dai abokanai ana ta hira. To bari ku ga wani abin mamaki. Ana zuba min shayi ga dai shi nan ya zai ɗebo ya zuba. Mutane ana ta hira akan rayuwa da dai sauransu. Ana hira dai ta sallah da dai abubuwa. Yanzu wannan ya zo zai ɓarar da shayi ana dai ta hira aka yi. Ga dai shi nan ana ta zuba ana ɗaga. Ya to ya gama ɗagawa. Ya miƙo min na fara aiki. Wasu karsu ce wai abin nan yunwa nake ji ne lokacin. Shi ya sa ban ma san a halin da nake ji ba. Kawai dai ina danna shi. Za ku gani. To nan gefe ana kallo ana faranta wasu. Shi ma mai shayi ya ce ba za a bar shi a baya ba. Shi ma ya ɗauko biredi da shayin sa yana sha. Ga shi nan shi ma yana leƙawa yana ganin me ake gani. To fa to kun ga dai duk yawan biredin nan da shayin nan na gama da shi. To yanzu na dawo daidai ga dai shi nan komai yayi min landin. To ga wajen bada kuɗi nan an zo. Na bada kuɗi ga shi nan ana ta magana. Ana ta magana power bank ɗina da ke kan tafsi ne. Cajar wayata shine ana ta magana wai ruwan dai. Na je na siyo waya mai kan tafsi shine wannan yake shiga mun yake cewa ba ruwa ba ce. Ga dai shi nan ana ta fafatawa.